kai dai kawai ka ce saboda akwai auren yarka ba ka so a fasa sai an yi, amma saboda rashin imani da rashin tausayi ka san yadda kuke da bawan Allah nan yau a neme shi a rasa, yanzu in kai ne zai yadda ɗaurin auren ai dole sai an yi ailini. A gaban su ya faɗa ya ce ko yana nan ko baya nan bai yadda daga ba, umarninsa nake so in cika, ko da ransa ko ba ransa wasiyar da ya bari kenan, kuma dole in cika wasiyarsa. Kuma ba za a ɗaura aure ba ni kuma na ce za a ɗaura. Zan gani ai. Magana gaskiya ban san me zan ba, farin ciki zan yi da ɗaurin auren nan ko kuma baƙin ciki. Tunanin za a iya zargin mu ne? Ya saki zauna a nan. Haba kai ko dan Allah Tahir. Kai kanka ka san fa ni fa tsoron gawa ce. Ina da jin tsoron gawa. So nake sai an fita da ita. Karanta salati 10 ga Annabi. Allah ya kai ladan kabarinsa. Alamin. Na momi. Baka ji ba zo? Zo. Al'amin. Ya mana abinda na aikata daga ni sai mahalicci na sai waɗanda na saka suka ne suka sai. Allahu akbaru. Ka san dalilin da yasa nake kashe ka na barka raye? Anya ga wannan sai nake gani kamar ba gawa Alhaji bace. Anya Alhaji ne wannan.